ce na kasa gane miki. Tuntuni na ce ki ba ni dama da dan shiga cikin gidan nan a san ni ma a san da ni. Kin kasa ba ni dama ban san me yake nufi ba. Ai ba za ka gane ba ne. Na me kuma to? Wallahi a gida dai iyaye na ba su takura ma amma ni Allah ya haɗa ni da jarababban yaya ne. Wallahi gaba ɗaya ni ban san irin shi ba Yasin ya ce kar in bar wani ya zo gidan nan ya zama tsoro nake yi kar ya zo ya iske ka anan dun ya ce wallahi sai na gama makaranta dun sai na yi sauka. Tsoro ni kike ji ma tsoro? To bari ki ji in baki dan wani guntun labari. Muna tafiya za mu Kaduna. Barayi suka tara hanya suka sa manyan duwatsu. Ina gaya miki ina fita cikin motar nan na daga duwatsun nan na wurgar da su a gefe. Barayin nan suna fitowa tsugurawa a gaba na suka yi saboda ganin karfi na kira ko wani mutum da zan ji tsoro dan ke to ba abin da bazan yi bari ki ji. Yaya na wallahi jarababban. Ki daina wannan maganar ki. Wayyo. Ni ba da ke ganin nan hadibi ne na fitan hankali. Ina gaya miki. Wai wannan ban gaya miki da cewa ban so in ga wani ɗan namiji ya zo hira wajen ki sai kin sauka ba ko izo da ba ki ya makaranta ba kina wasa da ni waye shi me da gaya miki saboda inna da mata da ba za da wani miki me da gaya miki ka tashi ku ga wala ka tashi ka tashi